Akwai aminci biyu masu tseratarwa daga azabar Allah da suka kasance a faɗin ƙasa. Ga shi haƙiƙa an riga an ɗauke ɗayan, don haka ku riƙo da ɗayan. Wanda aka ɗauke shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wanda ya wanzu shine istighfari. Ubangiji maɗaukaki ya ce, Allah bai kasance mai yi musu azaba ba alhalin kai kana cikinsu, kuma Allah bai kasance mai yi musu azaba ba alhalin suna istighfari. Mu yawaita istighfari da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman a ranar Juma'a da kuma daren Juma'a. Ya Allah, ka datar da mu da alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dace ka tura ma ɗan uwa musulmai domin shi ma ya amfana, kar kai san kai, ya zamana kai ma ka amfana, ɗan uwanka ma ya amfana. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV, Juma'at Kabir.